Assalamu alaikum jama'a. Na so amfani da wannan dama na musamman yiwa jama'an jihar Katsina kyakkyawar sanarwa game da nasara da muka samu gwargwarmaya da muke yi da yan ta'adda a jihar nan. Kwanakin baya gwamnan jiha ya warning ta'addan da ke jihar Katsina cewa su canza rayuwarsu, su embracing peace, in ba haka ba duk inda suka shiga za a nemo su kuma za a yi maganin su. Wa'yansu sun ji wannan kira kuma sun canza, har ma sun fara saka wa'yansu wa'yanda suka kama, amma wa'yansu wa'yanda ba su da niyyar canzawa sun ci gaba da wannan shekantakan. Kuma shi ya sa mu ma muka tashi tsaye, muka ɗauki matakai na musamman na maganin su. Kuma kamar yadda za ku gani ga gawakinsu guda biyu mun kama a kafur, wanda suka kama wani suka yi garkuwa da shi cewa dole sai an kawo miliyan 15 kafin su sako shi. Muka samu labari muka yi moving zuwa wurin guda biyu an kashe su, guda ɗaya an kama shi raye, sauran suka gudu. Aka samu babur guda uku. Kuma shi wannan bawan Allah Paul Lawal da suka kama shi suka yi garkuwa da shi akan sai an ba su miliyan 15, shi ma muka samo shi a lafiya lau. Gashi nan kun gan shi mun kai shi asibitin yan sanda, an mishi dan jinya ba wani matsala. Ina son amfani da wannan dama in sake jan kunnen waɗanda ba su son jin magana, waɗannan yan ta'addan nan da suke so su ci gaba da samu cikin wani hali a jihar nan. In ba su daina ba to mu ma fa dukkan mu jami'an tsaron da ke jihar nan kanmu hade yake, za mu iya kokarin mu tabbatar cewa mun yi maganin su, za su samu kansu a cikin wannan hali da waɗannan suka sami kansu insha Allah.